Masu sauraro, a tarihin duniya an yi shugabanni masu ƙarfi, an yi sarakuna masu dukiya, amma an taɓa samun shugaban da ke yawo a cikin dare a lokacin sanyi. Yana kuka saboda tsoron kada Allah ya tambaye shi halin da koda dabba take ciki a ƙarƙashin mulkinsa. A yau za mu koma baya zuwa shekarar da ake kira Ramada, shekarar da yunwa ta addabi Madina, lokacin da ƙasa ta yi zafi, sama kuma ta kame ruwa, kuma zukata suka cika da tsoro. A cikin wannan duhun dare ne wani abin al'ajabi ya faru tsakanin shugaban muminai Sayyidina Umar bin Khattab da wata baiwar Allah da ke dafa duwatsu a tukunya. Wannan labari ne da zai girgiza zuciyar duk mai imani, kuma ya koyar da mu menene haƙiƙanin shugabanci. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Garin ya yi tsit, sanyi yana huda ƙashi a cikin garin Madina. Mutane sun ɓoye a cikin gidajensu saboda tsananin sanyi da yunwa. Amma shi Sayyidina Umar, barci ya gagare shi, yana jin kamar nauyin duwatsu ne aka ɗaura masa a kafaɗarsa. Sai ya fito yana yawo tare da bawansa mai suna Aslam. Suna ratsa lunguna, suna leƙa halin da talakawa suke ciki. Tafiya suke yi har suka fita wajen gari zuwa wani yanki mai duhu sosai a can kusa da wani dutse. Kwatsam sai Sayyidina Umar ya hango wata wuta tana ruruwa daga nesa. Wutar tana lullubawa a cikin duhun dare. Sai ya ce wa Aslam, "Ya kai Aslam, ina zaton waɗannan wasu matafiya ne, sanyin da daddare ya musu katsalandan. Zo mu je mu duba mu gani ko suna buƙatar taimako." Sai suka ƙarasa wajen da sassarfa. Me za su gani? Wata tsohuwa ce a zaune tana rura wuta a ƙarƙashin wata tukunya da ke kan murhu, kuma ga wasu ƙananan yara a gefenta suna ta kuka, suna gunji, muryoyinsu suna rawa saboda yunwa da sanyi. Sayyidina Umar ya tsaya cak, zuciyarsa tana bugawa. Ya matsa kusa da matar cikin girmamawa, ya yi mata sallama, ya ce, "Assalamu alaikum, ya ke ma'abociyar wannan haske." Sai matar ta amsa masa ta ce, "Wa alaikas salam." Sai Sayyidina Umar ya tambaye ta ya ce, "Me ke faruwa ne? Me yasa waɗannan yara suke kuka haka?" Sai matar, wadda bata san da wa take magana ba, ta ɗago kai cikin ɓacin rai daga labaita ta ce, yunwa ce ta sanya su kuka." Sayyidina Umar ya kalli tukunyar da ke kan wuta wadda take ta tururi, sai ya ce, "To me kike dafawa a cikin wannan tukunyar? Tun ɗazu nake jin tana ta tafasa, amma har yanzu bata dahu ba." Nan take matar ta yi wani murmushi na takaici ta ce, "Ruwa ne kawai da duwatsu a ciki. Ina dafa duwatsun ne domin in ruɗe su, su yi tsammanin abinci ne har barci ya ɗauke su. Wallahi Allah zai yi hukunci tsakaninmu da Umar." Subhanallah. Kalmar ta daki ƙirjin Sayyidina Umar kamar kibiya. Cikin kiɗima da rawar murya, Sayyidina Umar ya ce, "Me kika ce? Ta yaya Umar zai san halin da kuke ciki alhalin yana can cikin gari?" Sai matar ta ce, "Subhanallah, ya zama shugabanmu amma ya manta da mu, yana riƙe da mulki amma bai san halin da talakawansa suke ciki ba." Waɗannan kalaman sun karya Sayyidina Umar sosai. Ya juya ga Aslam, yana hawaye daga idanunsa, jikinsa na rawa. Bai yi gardama ba, bai ce mata ni ne Umar ba. Sai ya ce wa Aslam, "Zo mu tafi." Sai suka ruga a guje har zuwa ma'ajiyar abinci ta Madina, wato Baitul Mali. Suna zuwa, Sayyidina Umar ya ɗauko buhu mai nauyi cike da gari da kuma kwandon kitse da wasu kayan abinci. Sai ya ce wa Aslam, "Ɗora min buhun nan a bayana." Aslam ya yi mamaki ya ce, "Ya Amirul Muminina, ka bar ni in ɗauka maka, ai ni ne mai maka hidima." Sai Sayyidina Umar ya juyo a fusace, amma fushi na tsoron Allah, ya ce, "Ya Aslam, shin kai za ka ɗaukar mini zunubaina a ranar ƙiyama?"
hakika ina tsoron Allah ya tambaye ni game da waɗannan yaran. Sayyidina Umar da kansa, shugaban da ke mulkar ƙasashe na musulmi na duniya a wannan lokacin, ya ɗauki buhun fulawar mai nauyi a bayansa, yana gudu, numfashinsa na sama-sama, har suka koma wajen matar nan. Ba iya nan ya tsaya ba, Sayyidina Umar da kansa ya zube ƙasa, ya ɗauki itace ya rura wutar, hayaƙi yana bugun fuskarsa, yana shiga cikin gemunsa, amma bai damu ba, ya riƙa hurawa, yana gauraya garin da kitsen, har ya dafa musu abincin da hannunsa mai albarka. Bayan abincin ya nuna, ya sauke, ya zuba a kwano, ya riƙa ciyar da yaran nan, har sai da suka ƙoshi. Daga nan yaran suka yi shiru, suka daina kuka, suka fara wasa da dariya. Bayan yaran sun yi barci, Sayyidina Umar ya koma gefe ya zauna yana kallon su, hawaye na zuba a fuskarsa. Sai ya ce wa Aslam, "Ya Aslam, na rantse da Allah ban ji daɗi ga zuciyata ba, sai da na ga waɗannan yaran suna dariya kamar yadda na ga ɗazu suna kuka." Daga baya an ce Aslam ya gaya wa matar cewa mutumin da ya dafa mata abinci shine Umar bin Khattab, shugaban musulmi. Matar ta cike da mamaki da kunya, ta ce, "Tabbas shine Umarin da ya fi cancanta ya shugabance mu fiye da Umarin da na yi zagi." Akwai darasi a cikin wannan labarin 'yan uwa. Mu sani, ba wai zama a fada ba ne shugabanci, ko sanya riguna masu tsada. Shugabanci shine sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka na kula da al'ummar da suke ƙarƙashinka. A yau, nawa ne a cikinmu suka ƙoshi alhali maƙwabtansu suna cikin yunwa? Wannan labari yana koya mana cewa komai girman matsayinka, kada ka manta da na ƙasa da kai, domin a ranar gobe kiyama ba mulkinka za a duba ba, ayyukanka na alkhairi za a duba. Idan wannan labarin ya taɓa zuciyarka, muna roƙonka da kai liking kuma kai sharing na wannan bidiyon, domin wani ma ya saurari wannan bidiyon ya amfana. Ku biyo mu a cikin bidiyoyinmu har sai mun haɗu a labari na gaba. Assalamu alaikum.